those guys we broke. Allah ya raba mu da babu, ya raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya ba mu na kan mu raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya ba mu na kan mu raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya ba mu na kan mu raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya raba mu da babu. Allah ya raba mu da babu, ya ba mu na kan mu raba mu da babu. Ina son Isa but I like our past. Na san Isa ya fi so na amma ban san shi bai da cash. So zan share matsiyata ya alaji bash. Duka ya fi su kuɗi ina ɓaure shi. Zan kwashi dala da pounds in ban siya irin atamfan Aisha ba a kira ni da shekiya. Saurayin Fatiya sai mata iPhone 11 ne ma sai ka siya. A biki na za Baba Hegayan nan zuwa yake huta akan gwannan mu kawai sai ban mu can a majalisa. Ai kawai ka bari masu ta nake gaya ma yanzu nan muka yar baba dan aure ci na nan yana girki. Ya kamata kawai muna can majalisa kawai ya ban duk baki ya buhe. Kawai ka bari nake gaya ma yi wallahi tallahi shi yana nan yayi likin wace. There is God. Ai ka san bahariyan ne dole sai da haka. Ka bari kawai masta nake gaya ma. Salamu alaikum bros ya aka yi ne. Kai ka san to ai shine kai ka san lissafin ne duba. Bros kana ta nan kenan to ya aka yi ne. Normal wallahi ya gari. Lafiya da wuya hankali. Dai wallahi to me ya ake ciki. Yanzu nan muka yar baba dan aure ce mana kana nan kana girki ya me ka girka mana ne. A ba kawai faɗe ne wannan wutar da kake gani ba yara ne suka dan yi liƙin takalmi. A haba dai wannan hakan liƙin takalmi yara yake. Wannan ba wani liƙin takalmi kaji. Masta ruwan wanka ma kaga nake so in je in ɗebo in yi wanka gaba ɗaya ba wani. Ka san har kalla ce aka lissafa ta nan. Kai masta ai ba abin da nan boye ma in dai girki ne zan faɗa ma gaskiya ba komai. Ba kai ka san balan ma ƙarya ba ka kyale tsohon nan kawai kai ka san wannan tsohon ya rasa ba da mutane. Yanzu kana nufin kenan baba dan audiya mana ƙarya kenan. A ni ban ce ba muku ƙarya ba. To me kai kash da Allah abokina ku je ne wanka zan fito gaba ɗaya kash. Ai bros tunda muka tsuguna ba inda zamu je. Wannan zufar da yake ta mene? Wannan zufar da yake ta mene? Kawai dan Allah ku je in na fito zan ina wanka zan yi dan Allah ga wayata kun na fito zan karba gaba ɗaya dan Allah abokina ku ya hakuri ku je dan Allah dan zan wannan brabanku no Gaya da ruwa episode 1 na ɗaya za ku samu na biyu a YouTube channel mai suna Alhaji Star TV ku danna mana subscribe don mu samu damar sanar da ku da zarar mun ɗora zafafa